Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da zuwa wannan channel ta Duniya TV 24. Yan uwa kada ku manta idan yau ne zan kuna farko ku daure ku danna mana alamar subscribe ku danna ƙararrawar sanarwa ta haka ne YouTube za su yi sanar da ku aikin mu da zarar mun ciwo a zuciyar mai kullata na gabaci ne yayi gaba haka Allah ya hukunta ga zumarin ban daɗi maɗaciya ba mu kulata sun so daga Allah ne ɗaukakarsa a dubata. Mun gode da kallon wannan bidiyon, masu sauraro na da gaba kwamfutan mu kan subscribe ku daure